Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman India. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi Akshay Kumar, sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Rajit Har Ambatiya, wanda aka fi sani da Akshay Kumar, an haife shi 9 ga watan Disamba 1967, wanda ya daidai da shekara 54, ya girma a Amritsar da ke India. Akshay Kumar Canadian actor ne kuma producer ne, ma'ana mai shirya fim, sannan kuma ma'aikaci ne a gidan TV. Jarumi Akshay Kumar jarumi ne wanda ke tsada a Bollywood, kuma a jarumi ne wanda aka daɗe ana gogawa da shi a masana'antar Bollywood. Sannan jarumi Akshay Kumar yana ɗaukan 135 crore duk fim ɗaya, sannan kuma duk wata ɗaya yana samun 50 crore. Sannan ya yi aure inda ya aure 2001, inda ya aure Twinkle Khanna, kuma ita ma jaruma ce a masana'antar Bollywood. Ita kuma tsohuwar jaruma mai suna Twinkle Khanna, matar Akshay Kumar, an haife ta 29 ga watan Disamba 1974, wanda daidai da shekara 47, kuma a yanzu tana aiki a wani asibiti da ke Mumbai, kuma iyayenta su ne Rajesh Khanna da Dimple Kapadia, kuma a yanzu tana zaune a Tara Jahun Mumbai, Maharashtra 0049, inda suke tare da mijinta da 'ya'yanta. Inda suke da yara har guda biyu, Arab and Nitara, sannan kuma suna zaune lafiya kwarai da gaske. Inda kwanaki suka samu hatsaniya akan jarumi Akshay Kumar, irin zakewa mata da yake yi, inda ta fito ta nuna masa rashin jin daɗinta. Sannan kuma ya rasa mahaifiyarsa mai suna Aruna Bhatia, kuma ta rasu ne 8 ga watan Satumba 2021. Jarumi Akshay Kumar yana ɗaya daga cikin jarumai masu kuɗi a masana'antar Bollywood, kuma jarumi ne wanda baya shaye-shaye, normal yake. To, kaɗan daga cikin tarihin jarumi Akshay Kumar, yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Ku biyo mu kai tsaye. Sunanta Aruna Bhatia. Sunansa Hari Ambatiya. Sunansa Sunul Shetty, sannan kuma akwai Joda Abraham. Na farko akwai Ramshitu, shine zai fita 2022, sannan akwai Raksha Badham, shi ma zai fita 2022, sannan akwai Pruti BJ, shi ma zai fita 2022. Jarumi Akshay Kumar ɗan addinin Hindu ne. Sunansa Sushin Kumar. Na farko akwai Surya Bashi, sannan na biyu akwai Vel Button, sannan na uku akwai Good News, sannan na hudu akwai Gurka, sannan na biyar akwai Kirsaru da dai sauransu. Na farko akwai Rostam, wanda ya fita 12 ga watan Oktoba 2016, sannan na biyu akwai Houseful 3, wanda ya fita 3 ga watan January 2016, sannan na uku akwai Air Left, wanda ya fita 22 ga watan January 2016 da dai sauransu. Yana da mu'amala mai kyau, amma yana son mata ƙwarai da gaske, kuma duk mai kallon jarumi Akshay Kumar zai gane haka. Ya ɗauki Filmfare Award, sannan ya ɗauki Best Actor a fina-finai daban-daban. kaɗan
kaɗan daga cikin tarihin jarumi Akshay Kumar, kuma jarumi ne wanda aka san shi a duniya baki ɗaya, kuma kuna iya turo da tambayoyinku akan jarumanku ta hanyar wannan namba, kuma mun gode mun bar ku lafiya. Allah isa da mu da alkhairinsa, amin summa amin.